Mu ɗan koma baya kaɗan kimanin sa'anni 3 baya da suka wuce. A can cikin filin yaƙin kuwa asara kawai ake tafkawa ta kowane ɓangare, babu ji babu gani. Du iya tunanin mai tunani, du iya tantancewan mai tantancewa, du iya wani kallon ƙurilla, babu wanda ya isa ya tantance ɓangaren da yake samun nasara. Kai idan fa ba amfani ka yi da ƙarfin iko ba, to fa ba ma ka isa ka gane abin da ke faruwa ba a filin. Ko kuma zai fi kyau idan aka kira filin da sarari, domin duk wannan ɗauki babu daɗi da ake yi tsawon wannan shekaru, to fa ana fafatawa ne a can sararin samaniya ne. Daidai sama kaɗan a ɓangaren hagu da inda sansanin ko kuma a ce da inda sararin yake, wasu bajamai ne su biyu ne ke zabga wani irin azababban yaƙi. Yaƙi ne irin wanda idanuwa ba sa iya jure gani, kunne baya iya saurara, kai baya iya ɗauka, zuciya kuma ba ta da wani ƙwarin gwiwa da zai ba ta damar iya jura. Zai fi kyau idan aka ce kawai sai abin da wani mai ƙarfin iko ya gano, sannan ya zo ya ba da labari ko da kuwa ƙarya yake. Babu zato, babu tsammani, kwatsam sai suka ja baya kimanin tazarar kamu 12 a tare, ko alamar haki babu mai yi a tsakaninsu, in ma banda ƙura da ke tashi a ƙasansu kaɗan. To fa da za ka iya cewa kwata-kwata babu wanda ya taɓa riƙe takobi a cikinsu, musamman ma a ce yanzu ka zo wurin, domin kuwa ko ƙwarzane babu wanda ya samu a cikinsu. Ina ganin du wani tunani ba namu ne ba a yanzu, cewa ɗaya daga cikin bajaman guda biyu, kamar yadda ka sani kai sarkin yaƙi ne a ƙabilar taku da kuma jinsinku na dodo. Ni ma sarkin yaƙi ne a ƙabilar tamu da kuma jinsinmu na aljanu, kamar yadda muka shaida a yanzu tsawon shekaru 765 muna fafatawa, domin babu wanda ya je ƙasa. Tabbas hakan yana nuna cewa komai ya zo ɗaya, ko kuma dai ita sa'a ba ta tare da ɗaya daga cikinmu. Kafin a lokaci na gaba ya ci gaba da bayani, sanin kanka ne cewa dukkanin ɓangarorin nan biyu kowa ya fito da shirin kawar da ɗaya ɓangaren, ko da kuwa za a mutu gaba ɗaya. Ni ina ga me zai hana ka fito da sihirtacciyar takwabinka, ni ma na fito da tawa, za mu yi jifa da garkuwoyinmu a lokaci ɗaya, mu fuskanci juna. Wanda takwabinsa ta fi sharri sai ya kawar da ɗaya, cewa aljani Gilbar, kuma sarkin yaƙin aljanun. Dodo Markas bai ce komai ba, kawai dai ya ƙurawa Gilbar idanu ne. Sai dai a daƙiƙa ta gaba ɗaga hannu sama ya yi gami da ambata wani ɗalasimi, Sef Gaskar. A take wata iriyar takwabin haske ta bayyana a hannun Markas, gami da gyara tsayuwarsa. Ganin hakan ne ya sa Gilbar kiran nasa ɗalasimin Black Light Sword, ya daki ƙasa da ƙafarsa, kai ka ce a bisa kan tsandauri yake. A take wata iriyar takwabin baƙin haske ta yi fitar burgu daga ƙasa, tana yoyon wani irin baƙin hayaƙi. A lokaci ɗaya suka yi jifa da garkuwoyinsu, suka tare juna a cikin wani irin masifaffen gudu. Shi dai dodon a daidai saitin zuciyar aljanin ya hara, a yayin da shi kuma aljanin yake harin jijiyoyin wuyan dodon. A daidai wannan lokaci ne ƙarar ratsawa ƙarfe a cikin ƙasusuwa ta yi sama, gami da ƙarar katsewar jijiyoyi irin na wuya ta yi sama a lokaci ɗaya. Kai, haruffa guda 3, ko da muryar ta ambaci wa'annan haruffa guda 3, kwatsam sai komai ya tsaya cak, kai ka ce tsayawar ruwan sama a lokacin da ya ɗauke. Tsawon lokaci babu wanda ya san me ke faruwa. Abin mamaki, kwatsam sai du abubuwan da suka faru suka fara maimaita kansu, sai dai da baibai.
wato dai lokaci ya koma baya kimanin daƙiƙu 30, kuma ya tsaya kuma komai ya koma daidai lokacin da sarakunan yaƙin su biyu suka fara shawarar ta yadda za su kawar da juna. Sai dai abin da zai baka mamaki shine, a maimakon a ce kowa ya ci gaba da yaƙar abokin gabarsa, kowa ta tare ya nashi ya fara yi, duka ɓangarorin su biyu suka fara barin sansanin yaƙin, kai ka ce waɗansu mutane ne wa'anda aka yi amfani da ikon sarrafa tunani a kansu, sannan kuma a yanzu ba sa da iko nasu na kansu. Rabin sa'a kacal duk wani sojan yaƙi ya ɓace a wannan sansani.